shiri kuma tsonan dan kuje nan da nan na masoya. waɗanda nake muku na zo ne ba wani can da nan na masoya. Sali Umar nake SK dan baiwa ne a nan na masoya. zubar zance nake hikima ta kare daga nan na masoya. wakar da nake muku baiwa ta zarce wa nan yan uwana masu san juna kuke kowa ya san haka kunjiya na masoya. alaka kun rike domin ni ba na san riya na masoya. zuciyoyin sun haɗe tamkar turmi da taɓarya na masoya. hasada sai an muku amma ku rage san zuciya na masoya. hakuri za ku rike ni na ce ku saka juriya na masoya. mashin ya wuce keke ko da ba tambaya na masoya. turmi ke da ka kugiya gamsa dai rijiya yan wana bana hasada kushe kuma bana ci da kai na masoya. bana yarda cin amana ba zan ce da kai na masoya. bana laifuka a gurin sarki mai ni da kai na masoya. abinda ka shuka dai ko bayo ba za ya tarar da kai na masoya. bana yin bara kuma ni bana girma na kai na masoya. amma na sani wani na can ni din na da kai yan uwana shawara za muku ku haɗe junan ku da ke da shi na masoya. Hafsat yar fara ga halitta mai kyan dasa shi na masoya. yar islamiya a hali na ta ba saurin fushi na masoya. daken zuciya ali ke ce mai ci da shi na masoya. baya da tankiya inda kince sai ya yi shi na masoya. gaske na faɗa Hafsat ce mai kyan burmushi na masoya. yana son ki gaskiya matuƙa ma kin ji ki je da shi na masoya. mai kyan fara'a aliya ne mai yin murmushi na masoya. baya da matsala na san kin san me ya zo da shi na masoya. ya baki zuciya ta sa Hafsat sai ki ce da shi na masoya. kuici kin masa kamar saki ce ba kya da shi na masoya. yayya kai da ni to lalle ka rike garwashi yan uwana nan ne zan tsaya ni ma dai zan muku sallama na masoya. ina da ayyuka a cikin wake zan tsunduma na masoya. mota na ƙasa jirgi kuma na a can sama na masoya. roƙo na nake Allah ka daga ni in yo sama na masoya. iccen tsamiya ke tsami zaki sai zuma na masoya. na rufe tambari na masoya ina muku sallama yan uwana